ni shike ke. Me yo lava, ube se me kete. When me come on deck. Mama who's a pet, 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 Batman never. Kai alhamdulillah wallahi. Ina yin wallahi. Na gode wallahi. Wani next level kai kana wani next level aina. Ko muna atiku. Muna articulate. Allah wallahi. Ya san ba har ne ci mulkin nan. Amma mutum yana ganin ƙarya ne ka sa caca. Ka ji wannan. Next level. Wai yana magana next level. Wannan level din ma sai an kare. Next level. Muna muna fama yunwa ne kai. Sun ba har ne ci mulkin nan. In kai saka sa wale ka sa caca. Sa wale dita. Ga wale dita na sa. Gaskiya ne. Wannan wallet ta zama taka. Ai ku ba har ne je ci zabe ba gobe za a bai sakamako ba. Ya sun dinan ci wannan wallet. Ya sun dinan ci wallet din A sakamakon wannan zaben da aka yi Buhari da Atiku, Buhari ya sake samun nasarar lashe wannan zabe, wato mataki na gaba, wato ne kan Buhari ya ci zabe. Ina wanda muka sa cacan wallet. A bani wallet ya ce. Wallahi Buhari ya ci zabe. Shada ne muna nan za mu tsaya ma sai ya baka wallet. Wallahi sai ya baka. Ina da percentage. Ina da percentage. An gaba zan baka. Wallahi Buhari ya ci zabe. Kuna nan muka sa wallet. Billahi sai ya bada wallet. Ba ma rigima dole ba fulanta. No. Sai ya bada wallet ya ci zabe. Sai ya bada Wannan ba ta da aiki sai ta. caca gaskiya ce ba. Wallet muka yi da kai ko? Wallet muka yi da shi. Wallet kowa ya ce da haka. Na yi bakuri na ga wallet. Saboda Allah ta yare da haka muka yi wallet ci a Aka kai shi, aka kai shi, aka kai shi. Ce wallet zaka ta. Na ce mai da kudin ciki. Ina ce nan ba shi. Wallet. Ba wallet na masa. Allah na tuba. Wallet ta ce da shi, wallet ka ce da kuma wallet ba.